mu zauna masoyiyata, zuciyata ke ce cikin furcin ƙauna zuciya ita ce ke shaida, ba a tilasta mutum dole sai in zuciyar nan ta yarda, ba a siya da kuɗi ta yi tsada, ba ta da shawara ko ba a shirya ba. Sahibata na rike ta, daɗi da wuya ba ni barinta, in na kiranta ta ji muryata, hankalinta na san zai kwanta, kan tafiya mataki a Hausa ne. Don rayuwa ta kyau ta yi amfani, komai in za ta yi a zuci ta sa da ni, ko ba ta gani na ba za ta manta da ni. So